makaranta. Duk wanda ya gudu daga aiki, ya gudu daga hutu. Kiyaye ladarka kamar yadda kake kiyaye shedarka. Wata rana shedarka za ta ƙare, kuma daga nan ne ladarka za ta fara aiki. Fahimtar sabon abu ba shi ne matsalar ɗan adam ba. Babbar matsalarsa ita ce barin abin da ya saba. Kukan yaro ƙarami abu ne ke jawo shi. Idan ka ga babba ya koka, to lallai kan matsala ta ɓaci. Komai yakan fara a ƙarami ne sannan ya girma, amma banda abu ɗaya shi ne musiba. Ita kam da girma take farawa, a hankali sai ta fara ragewa har ta ɓace gaba ɗaya. Abu uku suna ɓatar da wasu uku. Kuɗi suna ɓoye aibi. Gori yana rufe daɗin kyauta. Tsoron Allah yana ɓoye son zuciya.